yana daga cikin aikinmu sanya ku cika umarnin da Ubangiji ya sharɗanta muku a matsayinku na bayinsa, kana kuma da umarta ku da ƙauracewa da dukkanin wani sabo da gujewa umarninsa, kana kuma mu cika umarninsa ta hanyar daidaita ku ga dukkan mutane a cikin cikakken cikawar adalci, tare da kira ga marasa sani, da hukunta masu laifi, da bawa masu gaskiya gaskiyarsu. Yin imani da Ubangiji ba iya baki ba ne, dole sai an aikata shi a aikace. Iya jajircewa jama'a ga Ubangiji, iya girman ladan da za mu samu daga gare shi. Jihadi shine babban aiki a gun mai imani. Mujahidai su ne wanda suka kaurace wa dukkan sabon Ubangiji da wanda suka yi hani da sabo. Wasu mutane sun yi jihadi na filin daga, amma jihadin da ya fi girma a gurin Ubangiji shine kauracewa abin da aka haramta. Babu abin da ya kasance mafi soyuwa a gurin Ubangiji da kuma ba da riba ga ɗan adam sama da shugabanci a bisa ilimi da kuma adalci. Haka na babu abin ki a gurin Ubangiji wanda ya wuce shugabanci a bisa jahilci da shiririta. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ba na sanya muku shugabanni da jami'ai ne domin su zalunce ku ba, ko kuma don su kwace muku dukiyoyinku, sai dai na turo su ne zuwa gare ku, domin su sanar da ku addininku, kana su sanar da ku sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya fuskanci zalunci ya shigar da korafinsa a gare ni, na rantse da Ubangijin da ruhi na ke hannunsa sai na tabbatar da adalci a gare ku. Idan kuma na gaza, na kasance daga cikin marasa adalci. Ya fi kyau a gare ni a kowace rana na cire kowane shugaba da na naɗa muku, akan na kyale zalunci ya wanzu ko da na sa'a ɗaya ne, domin canja shugabanni ya fi sauƙi akan canja al'umma. Dukkanin al'ummar da ta kasance tana buƙatar gyara, na a canja mata shugaba to fa canja shi abu ne mai sauƙi. Don haka duk wani shugaba da ya kasance yana jagoranta al'umma, lallai ya ji tsoron Allah a cikin wannan shugabanci. Ina mai kira da kada ku zalunci al'ummarku, kana kada ku danne musu haƙoƙinsu, ku nuna musu kulawa, kana kada ku sanya su a cikin tsanani, hakan zai kassara su. Ya ku jama'a, da zarar kun kammala aikin hajjinku, al'ummar kowace ƙabila tare da jami'ansu da shugabanninsu su zo su same ni, domin sanin yanayin da suke ciki. Zan saurari ƙorafinsu sannan na ba da hukuncina, sai na tabbatar da an sama wa masu rauni haƙunansu aiwa kowa. Kada dai ku manta za ku iya samun complete ɗin wannan bidiyon a cikin wannan application ɗin mai suna Arewa More Pro 2021. Idan kuna buƙatar kallon complete ɗin wannan bidiyon da kuma sauran fina-finai waɗanda suke series da Indian Hausa, za ku iya yin downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Arewa More Pro 2021. Idan kuka yi downloading ɗin shi kuka shiga cikin shi, za ku ga duk waɗannan fina-finan da waɗansu makamantansu da waɗanda suke fassara algaita da waɗanda suke fassara daban-daban. Don haka idan kuna sha'awa za ku iya downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Arewa More Pro 2021. Za ku iya samun wannan application ɗin a cikin Play Store ko kuma cikin Google ko kuma duk wani ɓangare wanda kuke buƙatar kuke neman application, za ku iya samun wannan application ɗin a cikin wajen, sannan kuma za ku yi installing ɗin shi ku fara amfani da shi ba tare da kun yi rijista ba ko kuma kun biya wani abu. Don haka muna muku albishir da wannan application ɗin domin kallon fina-finai waɗanda suke ba kwa samun su a wasu guraren irin YouTube da Facebook da makamantansu.